أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد jama'a assalamu alaikum ina mana barka da shan ruwa na 1 ga watan azumin Ramadan alhamdulillah kasiran da Allah ya nuna mana wannan watan lafiya Allah ya bamu alkhairin da ke ciki kuma Allah ya sa mu ga karshen sa lafiya jama'a na zo ne da sanarwa akan wannan waƙar da nace ina son in saki wanda ya kamata in sake shi 10 ga watan March wanda ya zo daidai da 10 ga watan Ramadan hakan ya zo ne akan dubawa da kan sana'ata but na fahimci cewa a matsayina na musulmi is kind of too harsh wato bidiyon zai zama too harsh akan wannan watan saboda haka na haƙura na saurari shawaranku na ɗauki shawaranku kuma insha Allah ba zan saki waƙan ba sai sallah da kwana 7 bayan sallah da kwana 7 za mu saki wannan waƙan a YouTube channel ɗina mai suna Soja Boy insha Allah amma dai yanzu za mu je mu ci gaba da istighfari kamar yadda aka ce a yawaita ibada a wannan watan mu je mu ci gaba da yawaita ibada Allah ya ba mu alkhairin da ke ciki kuma Allah ya sa mu ga ƙarshen wannan watan lafiya ma'assalam